الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين بانك وما صور رمو دكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نا فتود من غبات النسيها دكينا دين وانا مسلمي باكي ديا دنغني دا أبو بوندس كيفا روا يو دغوبي duk lokacin da aka ce zabubbuka suna karatowa zaka samu yan siyasa da masu alaka da siyasa suna sakin bakin su akan yan uwan su suna musu kazafi suna bata su ana fadan maganganu wadanda bai dace ba domin a jefawa abokan hamayya ko a jefa kiyayyar abokan hamayya a zukatan wato al'umma wanda wannan kuskure ne ya saba da koyarwa addinin mu na musulunci Allah subhanahu wataala yana fada mana a cikin alqur'ani mai girma yana cewa wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba idan za ku yi magana ku yi adalci koda kuwa akan wani makusancin ku ne haka nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin alqur'ani mai girma ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum أو الوالدين والأقربين يا قوات النسقي إيماني كو كسن چي ماسو ين آدل چي ماسو شي داوا كنا ين آدل چي يا إن داو كو يما غنا كو دا أكران كاو ننكو ني كو مكو سن تنكو كو إيا ينكو حكنان الله سبحانه وتعالى ونقرن ينا غيا منا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعديلو كارك يير وسمتاني sanya idan za ku yi magana akan su ba za ku yi musu adalci ba i'dilu ku yi adalci huwa aqrabu littaqwa shine yafi kusanci da tsoron Allah da takawa wanda wannan takawar da ita ne kadai ake shiga aljanna da ita ne kadai Allah yake karbar aikin bayi innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin kadai Allah yana karba aiki ne daga wadanda suke masu takawa a wannan lokuta zaka ji yan siyasa sun saki baki ayyo wancan kage ayyo wancan kage ayyo wancan kage wanda wannan kuskure ne ya saba koyarwa addinin mu in kana da dan takara babu laifi ka fito ka fadi manufofi da kyawawan halayya na dan takararka ba tare da sai ka soki wani ba ba sai ka ci mutuncin wani ba haka shi ma wancan ba sai ya ci mutuncin naka ba ba sai ya soki naka ba ya tallata nashi kuma abin takeici inda zaka samu wato daliban ilimi da wasu daga cikin malamai su ma sun shiga irin waɗannan abubuwan wanda kuskure ne ba laifi bane ana fada kullun daliban ilimi da malamai su shiga al'amuran siyasa amma fa domin su gyara in za su shiga su ci gaba da irin waɗannan abubuwan da su ma ƴan siyasa zalla suke yi to gonda a ce ba su shiga ba din zai fi tsare musu mutunci zai fi kame musu wato mutuncin su